Gwara ba ai bido. Fansi dawo ku dawo nan bayana. Fansi ku dawo bayana Allah. Fish ku dawo. Fish ku dawo baya. Wahala zubai na dajin dodo. Dan Allah ku dawo baya. Fansi ku dawo baya. Dan Allah ku dawo baya. Me kida? Fulani. Fulani dawo baya. Ku dawo baya. Ku dawo baya yau wai. Dan Allah kuma ku dawo baya. Yau dan Allah ku dawo baya. Ku dawo baya ku fito dan Allah. Yau dajin dodo ne. Yemana. Hankali na ki ne ya jani. Yau fito. Yunguce da ganin tunani. Kage mai kulliyar zamani. Masu kallon kina da muni. Rayuwa ta sai da farabewa da ni da ke kayan masu Tunda an ba ni sha ni sha. Sana kai ke mu da rake ko da yaushe mu je da ke mun haɗe kai da ni da ke jini da hanta muke da ke nasara ta amani ke ci gaba na auren ki ne fargaba ta rashin ki ne furuci na zancen ki ne addu'a ta Assalamu alaikum. Kan kudi. ra'ayinki na wani ra'ayina na ki ne lura ta kina ina ne sake